DSS Kwankwasiya nan bello ya gwanda arrest. Kana nufin under arrest ba gwanda ba ko? Don gwanda ai ƴaƴan itace. Kai ni zaka ga a turanci da ƴaƴan itace? Haba ni din banza. To an turo ne daga Najeriya in kama ka. Tun daga Najeriya? Mana har jirgi zaka ga gwamna da hannun shi zai sai ma tikiti. To amma aka ka gano inda nake. Allah da kai min baki da suka wani jar riga irin munafikan nan. Ai kaji kuma fa. Yanzu dai kafin mu hau jirgi mu tafi, ai ya kamata ka ci abinci da na san da abarka taho. To da wannan dan wannan. Muna da cin kasa irin wannan tun 1995. Wai shi kabejin China noma su ake yi ko a kamfani ake buga shi. Halai. Ko kuma ko a aljanna sai mun sha shi. To idan ka gama ai sai mu tafi ko? Jira. Ni fa Najeriya nan gaskiya ba sai na koma ba. In ba ka da mai rike maka kyamara ni ka dauke ni aiki kafin in samu aiki sosai kaji. Ina billahi lazi baka isa ba alquran sai ka koma. Ai ba ku fara don ku dena. Ina billahi